Al'amari ne da aka aminta da shi cewa ilimi ginshiƙin abu ne wajen inganta rayuwar 'ya mace. Ko shakka babu, ilmantar da 'ya mace ba tare da tantama ko tababa ba na rage kaifin talauci a cikin al'umma. Da take amsa tambayoyi lokacin da ta kawo ziyara aiki a Kano, jami'ar tsare-tsare ta shirin na inganta ilimin 'ya mace ta ƙasa, Hajiya Amina Buba Haruna, cewa ta yi ba yadda wannan sashi zai yi gogayya sosai da sauran sassa ba tare da an tabbatar da sanya yara mata a makarantu ba tare da tabbatar da suna zuwa a kan lokaci. Hajiya Amina Buba Haruna, wacce ta bayyana shirin a matsayin na shekaru 5 wanda zai samu tallafin Bankin Duniya da gwamnatin tarayya, ta ce ana gudanar da shi ne a jihohin ƙasar nan guda 7, a ciki har da Kano, da nufin bunƙasa ilimin 'ya mace. Jami'ar tsare-tsaren ta ƙasa, wacce ta yi kira ga gwamnatin jiha da ta zuba jari a shirin, ta bayyana farin cikinta da abin da ta gani a jihar nan. Tana mai horo ga jami'in tsare-tsare na jiha na shirin da ya ruɓanya azama. Tana mai cewa ba ta raba ɗaya biyu, kasancewar ilimi ruwan kashe duk wata fitina ne. Idan mata suka halarci makaranta, duk wani ƙalubalen da ke addabar gidajensu zai kau. Domin a cewarta, za su yi amfani da basirar da suka samu a makarantun wajen kauda dukkan wannan ƙalubale, kasancewar su iyayen giji. Yawa kuma muna so mu sanar muku cewa ba nan muka fara zuwa ba. Mun je Ekiti, mun je Katsina, kuma yau ga muna a Kano. Yadda na ga abubuwa da suke faruwa a nan Agile din na Kano State ya nuna mana cewa lalle akwai suna da kwazo, kuma lalle ana so a tabbatar cewa 'yan mata sun zo makaranta, an sa su a makaranta. To ƙoƙarin da muke so 'ya'yanmu 'yan mata su gama makaranta. To dalilin da muka yi haka, kuma abubuwa da yawa da muke so ma iyayen, don yara a basu su yi talla, muka ce to maimakon yaran a basu su zo makaranta, mu kuma za mu tura wani kuɗi ma iyayen. A jawabinta, babbar sakatariyar ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Hajiya Lauratu Ado Diso, wacce ta samu wakilcin Hajiya Aisha Inuwa Hussein, jaddada ƙudurin gwamnatin jihar Kano ta yi na yin aiki tare da ɗaiɗaikun jama'a da ƙungiyoyi masu zaman kansu da nufin ganin an cimma burin da aka saka gaba. Ta ƙara da cewa lokaci ya yi da iyayen yara za su wofintar da zancen da ake cewa ilimin mata na ƙarewa ne wajen gina girki, domin ganin sun sanya yaransu a makaranta, domin ganin sun yi gogayya da sauran yaran sassan ƙasar nan. Tun da farko a nasa jawabin, jami'in tsare-tsare na shirin da ke Kano, Malam Ado Tafi da Zango, bayyana cewa an bujuro da shirin ne domin ganin ya dafa ilimin yara mata tun daga makarantun firamare har ya zuwa na gaba da su, tun daga makarantun firamare har ya zuwa na sakandare. Haka zalika, shirin a cewarsa ya haɗar da ba da tallafin karatu ga yara da kuma ɗalibai mata masu hazaƙa, da gyara ajujuwan da suka lalace da gina sabbi, da ba da kayan koyo da koyarwa, da samar da malamai inda ake buƙatar su, da kuma samar da gudunmuwar kuɗi ga iyayen yara ƙarƙashin shirin nan na rage raɗaɗin talauci. Ga abin da kake ta ƙoƙarin aiwatar da shi a ofis a zaune tare da abokan aiki, yanzu ka zagaya a fili ka je ka ga abin yadda yake a zahiri. Kowa ga yadda muka samu kanmu a Kadawa, yadda muka sun fara aiki, sun fara gyare-gyare, sun samu kuɗaɗen sun fara gyare-gyare, kuma yadda muka da ba su shawarwari da su inganta gyare-gyaren nasu yadda za a cimma buri. Wannan duk da ba mu zo ba za mu ga wannan abubuwa ɗin ba. Kuma ga shi yanzu ga mu a tare da wannan al'umma ta Langel, wadda kowa ga yadda suke irin tafiyar da muka kwararo kafin mu zo gurin. Kamar yadda masu magana ke cewa gani ya kori ji, Aren ya ziyarci makarantun mata a yankunan Kadawa ta ƙaramar hukumar Ungugu da Langel ta ƙaramar hukumar Tofa,
da kuma Goron Dutse da ke ƙwaryar birnin Kano domin ganewa idanunsu yadda ake aiwatar da shirin. Da yake jawabi dangane da shirin, wani jami'in hukuma gatan makaranta a yankin Kada da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo, Malam Abubakar Garba Tumfafi, ya bayar da fikirar da ta sanya aka bujiro da wannan shiri. Tun da farko sai da tawagar ƙarƙashin Hajiya Amina Buba Haruna ta kai ziyarar ban girma fadar Sarkin Kano Mai Martaba Alhaji Aminu Ado Bayero domin neman goyon bayansa, inda ya yaba da hangen da ya sanya aka saka jihar nan a cikin masu cin gajiyar shirin, wanda ya ce ba zai rasa nasaba ba da namijin ƙoƙarin da gwamnati mai ci take wajen inganta harkar ilimi. Isyaku Ibrahim ɗauke da rahoton.